Yanzu kaga in kana da mai cutar sikila, a samu garin hulba, a samu man hulba ɗin kaji biyu, a samu kuma garin ambar, duka adadinsu ana so ya zama ɗaya. Ka gani? Idan ya zama ɗaya sai a samu ingantacciyar zuma sai a cakuɗa da ita. In aka cakuɗa da ita sai a dinga kawo waina yana dangwala yana ci da ita, ko a samu cincin fanke ya dinga dangwala yana ci, ko kuma a samu biredi yana dangwala yana ci da shi safe da yamma. Idan har irin mai shekara 5 ne haka ko kuma zuwa 10, to in ana masa haka ko da izinin Allah zaka sha mamaki, zaka ga amfanin abu. Abinda ake nufi da namijin dare jinnil ashir, ɗa ne na shaiɗan. Babban hidimar da yake yi wa shaiɗan shine hana mace aure kafin ta yi aure da kuma raba aure bayan ta yi auren. Baya shiga jikin ɗa namiji amma kuma yakan yi wa namiji sihiri, musamman in ya zama ka kasance saurayin godiyarsa ko kuma in kai ne mijin godiyarsa. Ma'anar godiya a nan shine duk matar da aljani ya shige ta, ma'ana ya hau kanta, to ta zama godiya ga wannan aljani ko shaitani. Shi wannan shaitanin aljani in ya shiga jikin mace mai aure ko marar aure, to babban abokin gabarsa ko makiyinsa shine wanda ya zo ya ce yana son wannan matar da aure. To sai wannan shaitani ya dinga yakarsa ta hanyar masa sihiri ko haɗa gaba tsakaninsa da matarsa ko budurwarsa. Wannan shine bidiyo na biyu akan namijin dare, wanda yake zuwa yana saduwa da mata, yana haddasa fitintunu tsakanin mata da miji ko saurayi da budurwa. Idan aka yi maganar aure sai kiga ya tafi, ni sauran ya yi shiru bai ƙara dawowa ba, ko kuma ya haddasa cututtuka marasa jin magani. Akwai tallafi da muke bayarwa akan wannan magani ga mata masu wannan matsala. Muna ba da hayaƙi kyauta, na dafawa ana sha kyauta, sai na wanka da sha kyauta, sannan na shaƙa kyauta. Iya zumar addu'a kaɗai za ku saya, shi kaɗai za ku saya naira 5,000. Duk mai bukata akwai namba a bayo, a kira ni ko kuma a min magana ta WhatsApp. In an kira ba a ɗauka ba, a yi magana a WhatsApp saboda yanayin aiki. Za a zo a duba daga baya insha Allah. Kai tsaye daga cibiyar bincike kan magungunan musulunci da na gargajiya, wato Darut Thaqafa Herbs Global Services Limited. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.